muna cikin shooting din film din na gudu aka neme ni aka rasa saboda na ji wahala yanda ake yin shooting ga zafi ga waye a zo a ta yin aiki har a kwana lokacin kwana aiki ba irin yanzu da yan film din sababbi suka shigo marasa kunya an kasu locations ce su ba za su kwana ba gida za mu tafi ba za mu kwana ba sai ka ce da ne ma suke a sa su a film din ba to mu a lokacin kwana muke wallahi a location. To jama'a da fatan kuna jin daɗin tattaunawa da muke yi da Ambassador Rashida Adamu a mulkin gwamna His Excellency Ganduje. A can baya an baki makami na SA. Me faru? Ko roki aka yi ko kuma menene? Rashida Adamu mai sa'a. Sarautar nan gada kika yi ko ku baki aka yi ko kuma kawai kwalliya ne kika ga dama kika saka? Wane ne ubangidanki a Kannywood? Kai tab. Ambassador Rashida. Kin gama SA kuma kowa ya san ki, sannan kowa ya san ki a matsayin producer ba yau ba. Kawai kwatsam sai aka ganki a tafiyar 13-13. Me faru? A yanda aka san ki, an san ki da wani director, Sadiq Bafiya, kuma an ce kun daɗe kuna soyayya. Me yasa ba ku yi aure ba? Lokacin da kika shiga harkar fim, kin ce kin shigo da kuɗin ki. Kwarai da. An ce duk wacce ta shigo ko wanda ya shigo sai a yi mishi kanta waye. Ke me aka yi miki? To, kin taɓa yin aure sannan kuma kina da ɗa? To, sis, ina jinki. Wani irin shawara zaki ba wa 'yan mata masu son shigowa harkar fim? To, a cikin wa'annan, Nazifi Asnani ko Baba Isa Ja, ki zabi mutum ɗaya.